amma yana kina ta fara'a sai ka ce kin samu kyautar wani abu. Kai dai bari kawai, ai ina gasa wa 'yan ofis ɗin aya a hannu. Da me kenan? Da wanka da kwalliya mana, ai idan suka gani kar ka so ka ga yadda suke layi su tsaya suna kallo na. Yanzu ke ina matsayin mijinki ba za ki zo ki bude baki kina ga wani wayo wasu sun ci karo a ofis ɗinku saboda suna kallon ki. To ni a ban ga laifin su ba. Haka ma za ki ce? Saboda idan ba sai ni ba ta ya zan gane ina da kyau. Ki ci gaba da wanka, ki ci gaba da watsa ruwa, ki ci gaba da shiga ki yanda kike so. Allah ne ya baki wallahi ba wani ba. It is not lack of love but lack of friendship that makes unhappy marriages. Neither a man nor a woman is perfect or complete without the other. Tunda aka ɗaura mana aure da kai, baka taɓa yaban kwalliya ta ba. Na shafa, na goga, na murza, na zizara, amma baka taɓa kallo ka ce na kyau ko sau ɗaya. Ban ga laifinki ba. Laifi na ne. Addini yadda ya mana umarni. Ya kamata mu auri mace wadda take da ilimi na addini da kuma tarbiyya ba irin ki ba. Bai kamata mutum ya bi wayewa da zamananci wajen zaɓen matar zai aura ba. Inda ne kuskure kenan. Wannan lissafe duk kai kasan su. Ya kamata wannan magana ta fito daga bakin ki. Mai Kwai Movies returns with Dr. Halima. Wato ke har tura hotunan kike a social media ko? Tsofaffin hotuna na ne. Yanzu wannan ba da kika tura shi ba? Gashi nan wani good morning my people. Gashi nan har wani comment ake miki ke kuma kina wani dariya kina godiya. To ai babu laifi. Yabo na fa suka yi. Suka yabi kwalliyata da tsaftata da kyan da Allah ya min. To ni da na gode musu. Amma jiya da aka kin manta ke mata aure ce ko? To me yake nufi? So yake dukkan nan da Allah ya miki kar ki kara da wanka kenan? Ka san ai mai son ka shine yake banka. She feels she's got class and charm, but he never appreciates. And one day, a sad incident occurs which changed their destiny. Dr. Halima, what happened and how is it resolved? Find out in Dr. Halima. Halima, bai kamata a ce kina shiga wadda bata dace da tsarin addinin Islama. Kunan babu wanda zai ci ya taba ganin tsiraici na ai. Matsalar tsufa kenan. Har ya gama aurensa bai sami kamar ki ba. Ni kaina yanzu idan na kalle ki na tuna abin da na ajiye a gida wallahi sai in ji kamar zan dora hannu akan kwarma ihun fashe da kuka saboda bakin ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An Abubakar AS Mai Kwai movie and introducing Maryam Isa Abubakar as Dr. Halima. Story by Hussein Ali Muhammad, screenplay by Yakubu M. Kumo, produced by Abdul Aziz Ansuma, and directed by Abubakar AS Mai Kwai. Ki dan tashi mana an ganki. Kar fa kamar ta ce wurin matar aure ce. Kawai fa ganin ki zan fa ni ba fa wani abu fa na ce ba fa. To zan iya zama da yanzu ko? Za ki iya amma ba a sa raina ba. Dr. Halima, coming soon.